ina mai so in tabbatar maka da cewa abu ɗaya. A lokacin da duka kan mutu aka ɗauki gawarka, ina mai tabbatar maka da cewa demokaradiyya ba za ta bi ka a cikin kabarinka ba. A kullum ana cewa a cikin Afirka, demokaradiyya tana taimakon 'yan Afirka. Idan lokacin zaɓe ya yi, za ka ga kowace jam'iyya tana fidda mutanenta, kowane yana ɗaga tutar jam'iyyarsa. So mu gane shine, shin ina demokaradiyya take a cikin rayuwar talaka? Domin a cikin demokaradiyya ba wai aiki ne kawai wanda an ka rubuta bisa takarda, sai dai kawai demokaradiyya ta kasance aiki ne tukuru, sannan da ba 'yan ƙasa ilimi, sannan da adalci a tsakanin talakawa da masu kuɗi. A cikin demokaradiyya, a cikin abun da sun ka rubuta, amma ba wai a cikin abun da ake aiki da shi a ƙasashen Afirka ba. Amma a ƙasashen Afirka ana amfani ne kawai da sunan demokaradiyya domin zalunci, domin wawara kuɗin talakawa, domin cin amanar ƙasa. Ana sa ma talakawan ƙasa cewa kowane ya yi zaɓe, idan kuka yi zaɓe, zaɓe kawai ya isa. Zaɓe baya da amfani. A lokacin da duka aka sai ƙuri'a talakawa da kuɗi, ina mai tabbatar maka da cewa zaɓen da suka yi ba za ya taɓa amfaninsu ba, saboda sai da aka sai talakawa sannan lokacin suka je suka yi zaɓe. A cikin mulkin demokaradiyya, duka wani babban gidan jarida wanda yake zaman kansa, to akwai gwamnati daga cikin wa'anda suke zuba ma shugabin nan 'yan jarida kuɗi domin su rufe bakinsu, domin su san abun da za su wallafawa. Wannan ba demokaradiyya ba ce, wannan wasa ne kawai da hankalin jama'a. Ana barin ƙasa ta talauce da gangan. Za su bari ƙasa ta talauce, babu aiki, babu masana'antu, sannan babu tallafa matasa da mata. Sai su ce matalakawa, ku je ƙasashen waje ku nemi aiki domin ku samu rayuwa mai kyau. Mutane da yawa daga cikin talakawa suna tashi su hau sahara a cikin zafi, a cikin sanyi, su bar ƙasashensu. Idan suka yi ƙoƙari suka ƙetare sahara a wannan lokacin, sannan wasu daga cikinsu suna buƙatar su je ƙasashen turai, za su hau ruwan teku, ga sanyi, ga zafi, ga mutuwa, ga duka wani bala'i da yake ciki. Amma ƙyaƙen 'yan siyasa su jirage ne suke hawa. Suna da cikakkun takardu, suna da fasfor, suna da biza, takardunsu na kowace ƙasa suke so su shiga. Za su shigarta. Amma ɗiyan talakawa wa'anda ya kamata su rayu cikin mutunci, su kuma suna mutuwa a cikin sahara, suna mutuwa a cikin ruwan teku, suna shiga ƙasashen da ake kiransu bayu, ana cin zarafinsu. A cikin mulkin demokaradiyya ne talakan yunwa za ta kashe sa, za ya je ya saci garin kwaki saboda ya ci. Za a kama sa a kai sa gidan yari, a yanke masa hukuncin shekara 5. Amma ga wanda yake a cikin biro, yana a cikin ɗaki zamne, kawai za ya saci kuɗin da talakan 100,000 za su iya su rayu da wa'annan kuɗi. Ina nufin sun yi kawai za ya yi, miliyaruka na kuɗi sun ɓace, kwantinoni na kuɗi sun ɓace daga sun yi guda kawai. Shin da wanda ya saci garin kwaki da wanda ya saci wa'annan kuɗi a ƙarƙashin biro guda yana zamne, wanne ne ɓarawo, wanne ne ya kamata a yanke ma hukuncin shekara 5, da shi da wannan talakan da ya saci garin da zai ci saboda yunwa kar ta kashe sa? Wasu mutanen ma suna koyar da mutane cewa ku yi hankuri, kada ku tambayi hakkinku wajen shugabin ne. Sannan ana yi mutane barazana da ƙarfin mulki, da ƙarfin jam'iyya, da ƙarfin cewa jam'iyya ta wacce take ci a wannan lokacin. Sannan suna raba kan mutane, saboda duka wanda ya fiddo jam'iyyarsa to suna haɗa rigima a tsakanin mutane da mutane.
shugaba bai kasance sarki ba wanda talakawa za su zo su gurfana a gabansa suna masa kirari suna masa fadanci. Kawai an ɗauke sa ne saboda ya aiki tukuru saboda ƙasa, saboda talakawan ƙasa. Amma a Afirka ba haka nan ne ba, akasin haka suke aikatawa. Wasu ma suna zuwa su amso kuɗi ne da sunan taimako, da sunan taimakawa, da sunan demokaradiyya a ƙasashen waje. Amma kuɗin da suka amso domin talakawansu, wa'annan kuɗin ba za su shiga aljihun talakawansu ba. Wa'annan kuɗin za su shiga ne a cikin aljihun 'yan siyasa da ƙananan 'yan jam'iyyu da manyan 'yan jam'iyyu. Sai a ce Afirka ba ta da arziki, sai a ce Afirka matalauciyar ƙasa ce. Wannan shine babban zalunci da ƙaryar da ake yi muku, da yadda ake sarrafa ƙwaƙwalwarku, da yadda suke sarrafa tunaninku. Afirka ba matalauciyar ƙasa ce ba, Afirka tana da arziki, amma na yadda ka ce mini akwai mutanen da suke sace arzikin Afirka daga cikin ɗakunansu ba tare da sun wahala ba. Kawai sun yi ne za su yi gaban arzikin da ya kamata mutum miliyuka su yi aiki da shi, za ka iske mutum guda ya yi sun yi a saman takarda ya kwashe wa'annan kuɗin. A cikin mulkin demokaradiyya mafi yawancin ƙasashe ana barin matasa su zama mutanen banza, ana barin matasa babu aikin yi, ana barin matasa babu ilimi. Shin ka san me yasa suke wannan aikin? Saboda da wannan aikin ne kawai za su iya tatsa arzikin ƙasashenku. Turawa suna aiki da wani abu. A lokacin da duka aka sa maka yunwa a cikin jikinka, sannan aka sa maka talauci, sannan aka sa maka jahilci, aka cire maka ilimi, to a wannan lokacin za a iya a sarrafa ka yadda ake so. Duka mutunan da an ka bari babu ilimi, duka mutunan da aka bari babu abincin da zai ci, baya da wani guri a gabansa, ina mai tabbatar maka da cewa wannan mutumin ba za ya iya gina ƙasa ba, wannan mutumin ba za ya ba da haɗin kai a gina ƙasa ba. Saboda haka suna aiki da su sa muku yunwa a cikin cikakkanku, sannan su sa muku jahilci a cikin ƙwaƙwalwarku domin su samu yadda za su sarrafa ku, ko kuna so ko ba kwa so. Afirka ba ta buƙatar sabon alƙawali. Afirka ba ta buƙatar sabon zaɓe. Afirka kawai tana buƙatar gaskiya ne da adalci, da shugaban nan da za su yin gaskiya, ko shugaban soje ko na demokaradiyya wanda duka za ya cika sharuɗan da aka zaɓe sa, to wannan shine ya cancanta ku goya masa baya, ba wanda za ya sayan ƙuri'unku ba da hannu. Duka ranar da talaka ya gane cewa hijira ta barin ƙasarsa zuwa cikin wasu ƙasashe ba mafita ce ba, to a wannan rana tabbat ɗan demokaradiyya za ya gane kuransa. Ina mai so in tabbatar maka da cewa abu ɗaya, a lokacin da duka kan mutu aka ɗauki gawarka, ina mai tabbatar maka da cewa demokaradiyya ba za ta bi ka a cikin kabarinka ba, ba za ta bi ka a cikin kabarinka ba. Zaluncin da ka aikata shine za ya bin ka a cikin kabarinka, shine za ya zama a cikin kabarinka, shine za ya taya ka hira a cikin kabarinka, shine za ka rayuwa da shi a cikin kabarinka, ha illa ma sha Allah. Akwai shugabin nan ƙasa da yawa da Allah ya ɗauki ransu, mun gane su. Wasu tun suna a duniya, tun a duniya ake tsine musu. Ina mai tabbatar maka da cewa hawayen talaka ba za su zubu a banza ba, hawayen talaka da addu'ar talaka ba za ta je a banza ba, tabbat za su kasance shaida a gaban Ubangiji Allah. Ka rubuta wannan, ka nemi arzikin, ka tara, ka bar ma iyanka, ka bar ma jikokinka, amma ina mai tabbatar maka da cewa talakawa ba za su taɓa yafewa duka wanda ya ci amanar su da duka wanda ya ci amanar dukiyar ƙasa. Saboda haka idan kana raye ka san cewa fa
duka lokacin da ka san ka ci amanar ƙasa, ka ci amanar talakawanka, to lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarka, ina mai tabbatar maka da cewa duka abin da talakawa suka gayi a kanka, to ka kuka da kanka.